Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, ku kalli irin mutanen da suke magana akan Qassim Suleimani. Ku kalli irin mutanen wannan Costes, the former deputy minister of national defense na ƙasar Greeks, shine fa yake wannan furucin, shine yake wannan magana aswat, wanda ya kamata a ce mu musulmai, mu da muke jin cewa muna kan tafarkin gaskiya, mu da muke jin cewa muna addinin mu ya zo mana da adalci da gaskiya, kirinmu ne ya kamata mu tsaya tsayin daka akan irin waɗannan kalama. Costes yake cewa the former deputy minister of national defense of the Greece say General Suleiman live in the mind of the people worldwide as a symbol of peace, justice and the principal victories not in Iran. Ma'ana yana cewa Qassim Suleimani, wanda in ban manta ba jama'a a cikin maganar ta za ku ji, tsohon kwamanda ne wanda Allah ya karbi shahadarsa tun a lokacin mulkin Donald Trump, wancan tenuwa kafin ya zo wannan, wanda da Donald Trump aka yi a mulkinsa aka shahadantar da shi Qassim Suleimani, Allah ya kai rahama kabarin shi, wanda ya kasance kwamanda ne wajen yaƙi da ta'addanci. Shine wannan former defense minister fa na ƙasar Girse yake cewa mutum ne wanda yake rayuwa a cikin zuciyoyin al'umma a kuma duniya baki daya, kuma sannan wata alama ce ta zaman lafiya da gaskiya. Shi Qassim Suleimani din shi kansa tambari ne na zaman lafiya da kuma gaskiya da kuma nasara, ba wai a iyaka kasar Iran ba, sannan a cikin maganganunsa yana ƙara jaddadawa cewa ko da a cikin yaƙi ya kasance yana da wata ɗabi'a wadda ya kasance ɗabi'a ce nagartacciya, a bar a kwatanta, a bar kuma a koya. Ya ƙara jaddadawa, ya ƙara cewa Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Qassim Suleimani yana tsaye ne akan kare gaskiya da gaskiya, ko da a yaƙi ne, da kare waɗanda ba su ji ba su gani ba rayukansu, kai hatta na maƙiyansu, su kansu maƙiyan Qassim Suleimani, ma'ana maƙiyan addinin Qassim Suleimani, maƙiyan ƙasar Qassim Suleimani, ma'ana Iran kenan. Qassim Suleimani ya tsaya tsayin daka akan cewa ko da maƙiyansa ne, ya yarda maƙiyansa ne, zai iya kare lafiyarsu da kuma mutuncinsu da darajarsu. To irin waɗannan mutanen a cikin addinin musulunci fa ake samun su, kuma yau wani ne a wajen addinin musulunci yake faɗar kalmar nan akan wani da yake cikin addinin musulunci, amma gobe za ka ji wani wanda yake ikirarin cewa shi musulmi ne zai zo kuma ya zagi wannan, wanda yau ga wanda yake jin ba addininsa ɗaya ba ya iya yin adalci a kansa, ya iya kwatanta gaskiya, ya iya faɗar gaskiya a kansa. Wannan ita ce rayuwar da muke ciki, duk da al'ummar suna farga, suna wayewa, idanun mu yana ƙara buɗewa, tunanin mu yana ƙara buɗewa, muna ƙara fahimtar gaskiya, amma ya kamata mu koyi da kalaman da wasu manyan mutane ke faɗa a duniya, ko da ba musulmai ba ne, domin gaskiya batacciyar akuyar mumini ce, duk inda ka ganta ko da ba a hannaka ba ta kama taka ce. Wannan shine magana gaskiya. Idan mun ji gaskiya a bakin wanda ko da out of our religions ne, to dole mu ɗauka ko mu yi aiki da ita, domin an ce ta mace. Amma wani wai in ba nawa ba, ko da yayi gaskiya ba zan ɗauka ba. Wannan wata kalar rayuwa ce miki, wata irin rayuwa ce miki wadda ba ta da muhimmanci. A ce addini mu bai zo mana da irin wannan, kuma mun ɗauka mun sa ta muna tafikar da ita. Gaskiya dole mu faɗe ta akan Iran, dole mu faɗi gaskiya ko ya take, sai dai idan ba mu ganta ba. Wannan shine adalci. Allah ya ba mu ci lafiya. Kun ga ƙawance da mutunta juna na ƙasa da ƙasa da taimakon kai a lokacin da nake buƙatar taimako. Ƙasar Sri Lanka tana can iyaka da India, wajen yankin da aka kai hari last time, yankin Biyako Kakiya ɗin nan, inda base ɗin Ingila take. Amma ita Sri Lanka tana iyaka ne da India, wanda akwai ruwa tsakaninta da ƙasar Indonesia, ruwa babba mako mai matuƙar tafiya, amma ta fi kusa da India, tana iyaka daga India sai kuma tekun Indian Ocean. Iran ce take magana akan Sri Lanka, take cewa we are ready to supply them extra oil, they are our friend. Mun shirya mu kai musu mai saboda ƙawayenmu ne. Ƙasar Iran fa take mai da martani akan ƙasar Sri Lanka. Ma'ana kenan kun ga Sri Lanka ta riƙe ƙasar Iran da mutunci, daga ƙasar Iran ba ta watsa da kuma ta riƙe ta ita ma da mutunci.
suka ce Iran offer oil and aid to the Sri Lanka for standing by it in tough times. Ta shirya ta kai mata mai da wani taimako da ake bukata a Sri Lanka saboda me ta tsaya a gefensu, ta tsaya musu. Wannan shine kawance na ƙasa da ƙasa. Ma'ana ƙasar abinda wani tsari na yake son fahimta, wani strategy da Iran ke amfani da shi, idan har ƙasa tana respecting ɗinta to za ku ga tana mutunta ƙasa duk yanda ƙasan nan ta kai, za ku ga tana daraja ƙasa duk yanda ƙasan nan ta kai, ba ta barinta, ba ta watsi da ita, ba ta wulaƙanta ta. Wannan shine mutunci, kuma ba za ta shiga ta samar da ta'addanci a cikin ƙasar ku ba, ba za ta shiga ta hana ku zaman lafiya ba, ba za ta shiga ta ba ku shawarwari wanda ba su da ma'ana ba. Wannan shine haƙƙin jamhuriyar musulunci ta Iran. Allah ka ɗaukaka ƙasar.